الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الكتاب ووضع الميزان كي لا يطغى بعضنا على بعض. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. لا عز إلا في طاعته ولا سعادة إلا في رضاه ولا نعيم إلا في ذكره الذي إذا أطيع شكر وإذا عصي تاب وغفر والذي إذا دعي أجابه وإذا استعيذ به أعاذه. الحمد لله نصير المظلوم ومجير المظلوم. الحمد لله الذي تجمع عنده الخصوم فينتقم بالمظلومين الضعفاء يوم ترى الظالمين مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فصلوات ربي عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، والظلم معناه مجاورة الحد والتعدي والتطاول على حقوق الآخرين ووضع الشيء في غير موضعه. والعظيم أمر فقد حرم الله جل في علاه على نفسه حين قال في حديث القدسي: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. عباد الله، الظلم ثلاثة: فظلم لا يتركه الله، وظلم يكفر، وظلم لا يكفر الله. فأما الظلم الذي لا يكفر فالشرك لا يكفره الله، كما قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: إن الله لا يكفر أن يشرك به ويكفر ما دون ذلك لمن يشاء. وأما الظلم الذي لا يكفر فظلم العبد فيما بينه وبين ربه. وأما الظلم الذي لا يترك فظلم العباد. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من البينات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون فأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'du. Dukkan dangin yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah, wannan da yake ya saukar da littafi kuma ya sanya ma'auni yadda za a yi kada sashi daga cikinmu su ketare iyaka akan sashi. Godiya ya tabbata ga Allah, ubangijin talikai, mai gamamin jin kai a duniya, mai keɓaɓɓen jin kai a lahira, mamallaki na ranar sakayya ko sakamako. Babu wani ɗaukaka face a cikin yi wa Allah biyayya, wato ana samun ɗaukaka ne idan an zama ana yi wa Allah biyayya. Babu daɗin kai ko ba a samun daɗin kai face da yardan Allah madaukakin sarki. Babu ni'ima face a cikin ambaton Allah madaukakin sarki, wanda yake idan an yi masa biyayya kuma da yana gode wa bawa a wurin ba bawa abin da yake so a nan duniya da ranar gobe kiyama. Haka idan an saba masa saboda rahama irin ta Allah madaukakin sarki, bayan sabawa idan bawa ya tuba, Allah madaukakin sarki kuma yakan yi masa gafara. Wanda yake idan an yi kiransa yana amsa kira. Akan haka yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar inda ya tabbata a cikin sunnatul baqara: wa idza sa'alaka ibadi anni
fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka game da ni ka ce musu ina kusa da musu. Ujibu da'watad da'i, ina amsa kiran mai kira idza da'an, idan wannan mai kiran yayi kira na. Fa yastajibu li, akan haka su kiraye Allah, Allah ya ce su kiraye ni. Wal yu'minu bi, kuma kana kiran Allah, kana addu'a, kana neman bukata, ka zamo kana imani cewa Allah madaukakin sarki zai yi maka. Wannan anan ake samun shirya. Allah madaukakin sarki bai sa wasifa, bai sa wani bitumina tsakanin shi da kai ba, kamar inda yake mushrikai suke yi, ko an tambaye su me yasa suke bautan gumakansu, suna cewa la na'buduhum illa yukarribuna ila Allah zulfa. Ba bautar su muke yi ba, mun sanya su wasifa ne bitumina saboda su kusantar da mu daga ubangijinmu. Saboda shi idan kana cikin damuwa ko kana da wani buyan bukata, babu wani wasifa, ba shi kaje wani ba, wanda kake zuwa wajen shi ma da kanshi addu'an shi ka zo saboda business yake yi. Daga cikinsu akwai waɗanda yake mushrikai ne, daga cikinsu akwai waɗansu ba mushrikai ba ne, ɗan damfara ne kawai, wanda yake shi ma addu'an shi ya za ka yi ka zo, saboda shi garurukan da muka fito kana tafiya za ka gani sun yi signboard, za ka ga malam wani, malam wani, malam wani, shi ma yana kiran ka ne, saboda duk wanda ya san marketing ko da basic ne, marketing shi da ya koyi kasuwanci ne kawai yake shiga kasuwa ba ta boko ba, yana da sanin cewa lalle kam wanda yake yayi billboard ko signboard yana tallata hajarsa ne. Shi sa yana tallata nashi ne, kai ne bukata, in ka je zai caje ka ne. Allah bai sanya wasita tsakanin ka da shi ba, babu laifi idan kana kyautata zato kana ganin vice bawan Allah ne, in yayi maka addu'a Allah zai iya karban addu'an ka, nemi ya taimaka maka wurin roƙon Allah, babu laifi game da. Amma vice ya ajiye kanshi cewa aiki na ne, mutane na zuwa su wai wannan bai zamo dan damfara ba, to ya zama mai boka ne, wanda yake idan mutum ya je wajen boka kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, sai ya fadi maka abu sai kai imani ka yarda da abin da ya fadi maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika ka kafirce da abin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karyata, ka kafirce. In ya fadi maka ba ka yarda ba, kai ne ka dace ne, ka raka wani ne kawai zuwa wajen da kai kwana 40 ba a karban sallar ka, wannan bala'i ne, musiba ne. So dai ba ka ga mutum yana da bukata, takarda kake nema, wani court case ne, wani matsala, shi kana ganin boka, ba ka taba yin layya koda na akuya ba, amma shi yana iya sa ka yanka shanu baki ko ja, kai ko bulu ne, ba taba ganin bulu ba, kai ka nemo bulu, wanda wayansu suna iya kafa wayansu dalilai da yake marasa kan gado. Shari'an Allah madaukakin sarki sauki ne. Alal misali, duk wanda zaka je wajen shi ya nuna maka ga irin sadakar da zaka yi, shi ya nuna maka kaza da zaka yanka ko rago ko akuya, shi ya nuna maka kala kaza, iri kaza, iri kaza, tabbas ba aikin Allah bane. Saboda kwanakin nan da kai layya, wani aya aka ja maka ko hadisi aka gaya maka shanun da zaka yanka shi ya zama bulu tukunna Allah ya karbi, ya zama da cewa dabba ne wanda yake ya kai wannan lokacin layyan, ya zama da cewa mai lafiya ne, wanda yake ya huta daga barin aibi. Amma duk wanda zaka je wajen shi ya ce maka iri kaza kaza kaza, akwai wani lokaci da muka samu wata ƙabiya, wani sai yana kafa dalili da suratul Baqara. Allah madaukakin sarki da ya ce da mutanen annabi wannan Musa da suka zo wajen annabi Musa suna neman sanin wanda ya kisa, shanun an nuna musu launi, bai ya kawo haka saboda bincike. Allah bai son kwankwanto kawai, inna Allah ya amurukum an tadhbahu bakara, Allah ya muku umarnin cewa ku yanka saniya, kawai haka aka gaya musu. Da sun sani shi su je su nemi saniya kawai su yanka, sun hutar da kansu. Amma da yake Allah ya san cewa wayannan ba imani suka yi ba, kwankwanto suka yi, shi Allah ya punish su. Wanda kuma wannan punishment in ka duba tarihi shi ka gani wani yaro sai ya ci gajiyar wannan, Allah ya bi wannan hanyar kuma ya azurta wani. Mun fahimci?
shi sa asali Allah bai ce ku je ku yanka saniya wanda yake safra fakihun launuha ba shi bane kwankwanto. sai da suka ce ma bayan ya ce inna Allah ya'murukum an tasbahu bakara, suka ce qalu atattakhiduna hudwa, shin kana muna ba'a ne? A'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Ai ba a aiki ne na jahilai, ina neman sani kadan kasance daga cikin jahilai. Saboda shi kana da wani bukata babu laifi, ko masallaci aka zo aka yi sallah kaga yada ɗaya daga cikin shagabanni ko liman a yi mana addu'a, a taya mu da addu'a, babu laifi. Amma ka kama hanya ka je a ce yanka shanu bulu, yanka shanu baki kaza. Akwai wayanda suke ce ka yi sadakar da za ka yi, za ka je ka ajiye mararraba 3 ko mararraba 4, wannan ba sunan shi sadaka ba, a can dai ke ci ko mutane za ka je ka ajiye ne, ka yi barna. Saboda shi sai mu sa hankali, muna yi wa Allah godiya wanda yake idan an nemi tsari da agaji a gunsa yana ba da tsari da kariya. Allah madaukakin sarki a gaggauce saboda mun zo late, mun yanke wayansu saboda bayanin shi ke da muhimmanci. Allah madaukakin sarki yana cewa muhtarina muqni'i ru'usihim. Allah madaukakin sarki yana zance akan azzalimai, wanda topikin mu na yau shine akan zalunci. Saboda mun duba yau duniya da muke ciki tsakanin bawa da dan uwansa, zalunci na gudana. Yau za ka gani mutum duka kuna nema, zai kira ka yana cikin kunci, ranta min kaza, ko kuma ya sai abu wajen ka, biyan shi ya zama kuma aiki. Zalunci za ka gani tsakanin kasa da kasa, zalunci kamar inda yake gudana a Middle East. Za ka ga zalunci, kuma za a samu waɗanda ke zaluncin, a samu waɗanda ke da ƙarfi irin ƙarfi na tsiya, suna daure musu gindi a ci gaba da zalunci. To zalunci yana da iyaka. Dukkan azzalimai da Allah yake zance a kansu ya ce muhtarina, ai musra'ina, suna masu gaggawa. Wato a ranar gobe kiyama in za su fito a cikin kaburburansu, muqni'i ru'usihim, suna masu fitowa da kawunansu, suna masu ɗaukaka kawunansu. La yartaddu ilaihim tarfuhum, waɗanda yake maganansu ba sa komawa zuwa gare su, wa afidatuhum hawa, sai ka samu zukatansu kuma sun kasance ko sun zama wofintattu ne. Ba dan komai ya sa zukatansu suka wofinta ba, saboda zaluncin da suka yi, tsoro da suke ciki, firgici na azaban Allah madaukakin sarki ya sa za ka gani dukkan zukatansu sun wofinta. Mun shaida babu abin bautatawa bisa gaskiya face Allah madaukakin sarki, wanda yake shine tilo abin bauta, ba shi da abokin tarayya. Mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan sa ne kuma manzon sa ne. Sira da amincin Allah su tabbata bisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi gurabun sa har zuwa ga tashin kiyama. Bayan haka, bayan Allah, zalunci, idan an ce zalunci ba nan shi shine ka dauki wata hakki ka ba wanda yake ba hakkinsa ba, ko ka ajiye abu a wuri wanda yake ba ma'ajiyarsa ba. Kana da sanin cewa wannan kasa ne na wani ne, amma inda za a yi ka yi murdiya, ka daure da wanda yake ba nashi ba gindi, ka kama mai shi ne. Kana da sanin cewa wannan abokinka ne, ya zalunci wannan, amma kasantuwar cewa kana da kusanci da shi ka daure mai gindi, saboda ka iya magana ko inya. Duk inda za a je kana da kuɗi a je, kuma za ku yi nasara. Wanda yake duniya yau abin da ke faruwa kenan, musamman ko ka je irin kasashe namu, in ka je prisons za ka samu da dawo ma innocent ne. Wani na nan ba innocent ba ne, amma laifin da ya yi aka sa shi prison, wani Allah ya sata wajiya da yunwa ke jin shi. Wani na nan ya yi kisan mutum, wallahi yana yawo. Shi sa kawai rayuwa da ake yi self defense ne, ka kare kanka. Saboda mutum ya kashe ka, dai a nan duniya ne a banza ne a wurin irin kasashen mu, wallahi. Saboda ba wai ba, ko kai aka tambaya a unguwarku ka taba sanin wanda ya yi kisa, kuma kisan nan da ya yi
ya yi kisa ne kan ganganci, nuna cewa iya shege ne, amma yana yawo. Wani na nan yana prison saboda ba shi da gata, wani ya yi sata amma an je an kulle shi shekara da shekaru. Wannan yana faruwa. Allah madaukakin sarki a cikin hadisul qudsi yana cewa ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lalle ni na haramta zalunci a kaina, kuma waja'altuhu bainakum muharraman, na sanya wannan zalunci sakakkanin ku ya zamo abin da yake haramun ne. Akan haka Allah ya ce kada ku yi zalunci. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu da zalunci. Bayan Allah, zalunci ya kasu kashi uku, kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a cikin hadisi wanda yake Imam al-Bazzar ya rawaito, hadisi na Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana waɗannan zalunci guda uku. Akwai wani zalunci na nan Allah madaukakin sarki baya yafewa kwata-kwata. Daga wannan zalunci shine ashirku billah, shaba da Allah, wato ta hanyar shirka. Akasi ko kuma direct opposite na shirka, kishiyar shirka shine tauhidi, al-aqida. Da dama sun ji an ce aqida suna duban ana zance ne akan firaq, kungiyoyi. In an ce al-aqida ana nufin tauhidi, abin da yake kana da i'tiqadin shi a zuciyarka, ya tabbata akan zuciyarka. Kuma firaqan nan da dama zaka duba akwai bambanci ma ko a wurin tauhidi, saboda akwai waɗansu abubuwa wanda yake batun tauhidi ne. Kamar alal misali ana zance akan ash-shafa'a zance ne na tauhidi, za ka iya ka samu bambanci. Zance akan Allah madaukakin sarki za ka samu bambanci, ana iya samu haka. Kana ka samu wa'yansu na nan za ka gare su suna sallah, amma suna da wa'yansu akida wanda yake wannan akidan nan yana tabbatar da kafircinsu, wanda yake ba tare da shakka ba. Ni da kai duka mun yi shakkan wanda ya sanya sayyidina Abubakar da Umar da Uthman cewa kafirai ne. Ne shakkan cewa waɗannan mutanen kafirai ne. Ina ganin ni ma na zama arni, saboda idan Abubakar, Umar, Uthman suka zama kafirai, da wa da ubansu za su zama musulmi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ba su shaida. Allah madaukakin sarki ya ba su shaida, suna daga cikin ahlul badr, suna daga cikin waɗanda da yake an yi hudaybiya da su, wanda Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani da kanshi ya wasu shaida. Kuma Allah madaukakin sarki ya ba su garanti, ya ba su certificate cewa yan aljanna ne. Shi wani ya kafurtar da su kuma kana ganin normal ne. Wallahi ba na zama da irin wannan mutum, kuma koda ya fi kowa iya sallah, wallahi ya mutu ni ba zan yi mai sallah ba. Ya je can ya karata, saboda duk abin da ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba duk wani mai imani. Kuma babu abin da ke taba Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar wanda yake zai taba janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan kansa, ko ya taba ahlul bait, ko ya taba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan uku ba mu da waɗanda suka fi su. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar inda yake da aka sani ba, idan ya zama da cewa mutum yana da mata, sai ya zama da cewa matan mutumiyan banza ne, ka duba shi da kanshi ana ganin shi da kima ko ba za ganin shi da kima. Ya zama da cewa abokanin shi, wai show me your friend and I'll show you your character, waɗanda suka tawwama suna ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Allah madaukakin sarki ya ce Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashiddaw 'alal kuffar, wa'anda ke tare da shi suna da sanani akan kafirai. Allah madaukakin sarki yayi zance su a cikin sura Al-Hashr, wanda Allah madaukakin sarki yake nuna mana halayyar su, yake ce muna wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna hana ruwa da zukatansu. Abinda yake yana so ya hana ruwan zuciyarsa, ya hana kansa saboda ya amfanar da musulunci, saboda ya bada uwansa. Saboda shi ne Abubakar za a je a yi yakin tada addinin Allah, ya kawo dukiyar shi duka. Umar ya raba biyu ya baya rabi. Ni da kai idan yau ana batun a taimaka da aikin Allah 1/10 ba mu iya fitarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam matansa, wanda Allah madaukakin sarki da kanshi ya wanke ta,
amma mutane za su ita jifanta da jifa wanda yake bai dace ba kuma muna ganin normal ne. Wannan zalunci ne, wayannan yana daga cikin zalunci. Kuma daga cikin zalunci wayansu maluma sun kasa shi kashi uku. Wayansu suka ce akwai azzul qauli, zalunci na wurin magana, akwai azzul alfi'ili, zalunci na wurin aiki, sa'annan azzulmu sukuti, zalunci wanda yake mutum zai yi kawaici. Wanda ke irin wannan zalunci zama da cewa an yi wanda zai yi kawaici, wato zai yi shiru akan ya zama zalunci. Saboda shi Allah madaukakin sarki ya ba su shaida, ya kira su ulaika humul muflihun, ya ce waɗannan su ne waɗanda suka rabauta. A cikin sura Ali Imran, suratul Anfal a karshe Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wal ladina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah madaukakin sarki da kanshi ya ce waɗannan su ne mu'minai na gaskiya. Saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana raye ya jagorantar da sayyidina Abubakar ya ba mutane sallah. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna mai munafikai. In Allah ya san cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan munafiki ne, ba zai yi mu'amala da shi ba. Allah ya hana shi mu'amala da shi. Tabbas bayan annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke musulmai sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda yake sun koma akan dugadugansu da shirka. Akwai waɗanda yake sun yi ridda suka je suka bi irin waɗanda ke wato da'awa na annabta, kamar irin su Musailamatul Kadhdhab suka yi da'awa na. Akwai waɗanda suka bi su, akwai waɗanda yake sun tabbata a cikin musulunci. Kuma an hadu aka yi zabi wanda yake khalifa Abubakar Siddiq, wanda yake Ali bin Abi Talib ya bi Umar, kuma Ali bin Abi Talib ya aihu, ya sa suna Abubakar, ya sa Umar, ya sa Uthman, saboda kauna da ke tsakaninsu. Kuma ya dauki shi ya ba Umar aure. Amma an samu matsala a lokacin da aka kashe Sayyidina Usman, wanda yake Muawiya bin Abi Sufyan a wannan lokaci shine gwamna da yake Sham. Yana ganin cewa a'a, kamin a nada Sayyidina Ali, wanda yake bai da tambaba cewa Sayyidina Ali shi ya cancanta, shi ke da farala akan kowa da ya zamo cewa shi ne khalifa da hudu. Wanda ya ce kamin a nada shi khalifa, ya ce babu shakka sai an samu an fito da wayanda suka kashe Usman. Sayyidina Ali kuma da tawagarsu irin su Abdullahi bin Abbas suna ganin cewa a'a, a nada khalifa, daga nan ya so a nemi wayanda suka yi kisan nan a yi musu hukunci. Wannan shi ne misunderstanding da ya faru har aka samu ma'arika na Siffin, wanda aka yi shi a garin da ake kira Siffin da yake kasar Sha, wanda yake an kashe mutane kwarai da gaske kimanin 70,000 a cikin wannan ma'arika. Wannan akida na Abba'ifatu An-Najiya, Abba'ifatu Al-Manzura, Al-Firqatu An-Najiya, Ahlus Sunna wal Jama'a, duk waɗanda yake duk firak waɗanda akidarsu ya tabbata akan wannan suna saka-sakiya ne, ba su yin wannan hukunci, sun bar da Allah al'amarin, suna neman musu yafiyan Allah madaukakin sarki. To ni ne wa zan zo in yi hukunci ina zagin wani akan wani? Alhalin an fafata rana na farko, na biyu, na uku har zuwa na tara. Kowane lokaci wallahi Ali bin Abi Talib in za a fito da tawagar Muawiya, tunanin da suke yi ka aka shi kuma musulmi. Har aka zo aka yi arbitration cikin watan Ramadan. Shi sa wannan bai zamo hukuncin ya zamo zalunci. Hakan muna tunanin cewa wannan yana daga cikin zul tsakanin bawa da bawa, shine kana zagin wani zagi da yake ba ni ba kai ba, ya ce sahabbai ne za a zagi, shi ma a zulmi. Zalunci kuma shine wanda yake Allah madaukakin sarki bai yafewa tsakanin bawa da bawa, shi ne in wannan bawa ya yafe maka. Tsakanin bawa da bawa shine yake kai ƙasa da ƙasa, kamar inda yake Isra'ila ke yi, wanda yake tabbas ko da Isra'il da Iran suna ciki, babu wani mai imani, babu wani musulmin kwarai da zai ji cewa alal misali a aika mamamai a cikin Iran zai ji daɗin wannan. Wannan yana nuna cewa shi ma azzalimi ne, yana da munafunci a cikin zuciyarsa, saboda wani kusan ya fi wani kusan.
saboda shi dole ne mu zama masu yi wa ɗan uwayen mu addu'a waɗanda ke wannan kasa na Sham na asali wanda yake ya gama da Filistin, Iran da sauransu. Allah madaukakin sarki ya yi musu dauki a zalimi baki daya waɗanda yake suna karfafa hukunci ko kuma suna zaluntar musulmi wanda yake suna ko'ina. Allah madaukakin sarki ya yi muna maganin su. In the name of Allah, the most gracious, the ever merciful. All praises and thanks be to Allah who sent down the book and sent the mizan, that is the balance or the scale, so that some of us will not transgress against others. Praise be to Allah, the Lord of the worlds, the most gracious, the most merciful, master of the day of judgment. There is no hana except in obeying Allah subhanahu wa ta'ala, no happiness except in pleasing Him, and no bliss, that is ni'mah, except in remembering Him. He who, when obeyed, is grateful. He showed gratitude to the servant. And when disobeyed, after the disobedience, and then the servant repents, Allah subhanahu wa ta'ala is He who forgives. And who, when called upon, Allah subhanahu wa ta'ala answers, and when sought refuge in Him, Allah subhanahu wa ta'ala grants the fellow refuge. Obviously, Allah subhanahu wa ta'ala, when we call upon Him, He will listen to you. For that matter, there is no need for you to place a betweener between yourself and your Lord. Allah subhanahu wa ta'ala stated emphatically in Quran chapter 2 that the noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam should inform you that when you call upon Him, He is very closer to you, and Allah subhanahu wa ta'ala will listen to you. Most of us, some of us don't know. For that matter, we think those who will sit at home and think that it is their job for us to be listening to you so that they will supplicate for you. You call them and they charge you exorbitant prices. They will ask you to slaughter maybe a certain color or a certain specification of a ram, a goat, or a cow. And I said we should be very cautious of those people, because in an attempt to do that, you may lose your faith. Praise be to Allah subhanahu wa ta'ala, the supporter of the oppressed and the protector of the afflicted. May Allah subhanahu wa ta'ala protect those who are afflicted in Gaza and then in Iran. Praise be to Allah subhanahu wa ta'ala, before whom the adversaries gather, and He will take revenge on behalf of the oppressed. And the weak on the day when you see the oppressor. Allah subhanahu wa ta'ala stated in Quran chapter 14 verse 43, that is in Surah Al-Ibrahim, that they will rush forward with their heads raised up, their glances not turning back to them, and their hearts empty of desire. I testify that there is no deity worthy of worship except Allah, and that the noble Prophet sallallahu alaihi wasallam is His prophet and the messenger of Allah. The peace and blessings of Allah subhanahu wa ta'ala be upon him, his household, his companions, and all those who follow the righteous path till the day of judgment. Servants of Allah, injustice is defined as putting something in the wrong place. The root of all injustice is oppression and exceeding the limit. It is a fact that today you look part of the world, more especially the Middle East, you can see that our brothers, the Israelites, are exceeding their limits. Because even the UN, at its own declaration, which as humans we must respect. Of course, as Muslims, we do not support anywhere in the world where atrocities are being committed against humanity, irrespective of faith, color, or anything. Allah, if brothers in Israel, even with them being Jews, majority of them, more than 80-90% of them being Jews, and then the rest
being Muslims in Israel and the Christians. They are people of faith. If others are to oppress on them, Allah, we as Muslims will never support it. Because it is stated emphatically in Quran. That is why Allah subhanahu wa ta'ala revealed Surah Al-Rum. That is when the pagans fought the Christians in Rome. The Muslims during the Prophet sallallahu alaihi wasallam era had to support the Christians because they are closer to us than the pagans. So we detest oppression, and whosoever oppressed, Allah subhanahu wa ta'ala will not leave him scot-free. Allah subhanahu wa ta'ala, as stated in Hadith al-Qudsi, he said, "O my servants, I have forbidden oppression of myself, and therefore I have made it forbidden between yourselves. Therefore, an individual must not oppress on the other. A group or a nation must not oppress on the other. O servants of Allah subhanahu wa ta'ala, injustice is of three types. We have an injustice where Allah subhanahu wa ta'ala forgives. An injustice where Allah subhanahu wa ta'ala do not forgive. And then an injustice where Allah subhanahu wa ta'ala just leave it as such. The one that Allah subhanahu wa ta'ala forgives is when somebody or a servant committed a sin between himself and his Lord. When he dies from that sin, Allah subhanahu wa ta'ala will decide to punish the fellow or forgive him. But when the fellow committed a sin like shirk, that is when the fellow is a polytheist, associated Allah subhanahu wa ta'ala with a partner in worship, Allah subhanahu wa ta'ala never forgives. That is enshrined in Quran, somewhere in Quran chapter 4, when Allah subhanahu wa ta'ala said, He does not forgive who associated him with a partner. Likewise in Surah Luqman, Luqman advised his son, Ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la dhulmun azim. Oh my son, do not associate Allah subhanahu wa ta'ala with a partner, because that is a grievous injustice. And then a sin that Allah subhanahu wa ta'ala leaves, just like that, is a sin where a servant transgresses against his brother, or a nation or a group transgresses against a brother or a fellow nation. And we are calling on each and every one of us to be circumspect and ensure that we do not transgress. And we made a case by speaking about people who transgresses, more especially by insulting others. If I will not feel comfortable for somebody to insult me or insult my father, how dare you become comfortable when people direct their insult against the companions of the noble Prophet sallallahu alaihi wasallam? May Allah subhanahu wa ta'ala protect us. May Allah subhanahu wa ta'ala help those who are being oppressed. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم.